watara na Huzaifa ya tafi Kufa wani matashi daga cikin irin matasa ƴan Hamasa ƴan zafin kai na Kufa sai yake ce ma Huzaifa ibn al-Yaman yanzu ku ku sahabban annabi ne Huzaifa yace kwarai da gaske wato kun ganshi yace mun ganshi kun yi aiki tare da shi ce mun yi aiki tare da shi yace ka da a ce nayi zamani da annabi da kaga aiki ai mu ba za mu bar shi ma ya tafi a kasa ba a sama za mu rika daukar sa saboda darajar sa sai Huzaifa yayi dariya yake cewa wato sai ka tuna mini ranan da muka yi yakin Ahzab an yi tsanani yayi tsanani gari yayi tsit daidai da lokacin da Ubangiji ta'ala ya turo iska mai sanyin gaske kowa dari ne ke jijjiga jikin shi yadda ka san jinin mutum zai tsaya saboda masifar sanyi yace mun yi tsit ga rindunan kafirai suna can sai muka ji su cikin dare suna hayaniya annabi sallallahu alaihi wasallam yace wane ne cikin ku zai je cikin waɗannan mutane ya gano mini me suke yi Huzaifa ibn al-Yaman yace dukkan wallahi ko mutum ɗaya bai cewa annabi gashi ba saboda tsoro yayi tsoro ya sake maimaitawa kowa ya tik sahabban nan 3000 duk wani wanda zaka sani a cikin sahabbai yana ciki yana ciki kowa ya tik ya sake maimaita na uku ba wanda ya amsa sai ga dan duhu-duhu mutum sai yace waye nan sai Huzaifa yace ni ne yace na ji ciki na yayi kululu wallahi Allah sallallahu alaihi wasallam yace to kuma kana ji ina kira baka amsa ba yace ya rasulullahi gadi yace tafi ka je ka binciko mini labarin waɗannan mutane ka gano mini wani hali suke ciki kuma kar ka yadda kai abin da zaka tsokano su har su faɗo mana kar ka gaya ma kowa labarin abin da ka gani har sai ka zo ka same Huzaifa yace haka na rika lallabawa na rika dan rabewa ina rabawa har na shiga tsakiyar su yace na tarar da Abu Sufyan ya jingina a wani guri yana shan dumi na wuta na cire kibiya daga cikin kwarina na sa shi a baka na ja yace wallahi da ba dan na tuna alƙawarin da na yi wa annabi cewa ba zan taya da fitina ba da zan iya kashe shi yace da dai tuna sai mai da kibiyar sa yace can sai ya ji Abu Sufyan ibn Harb jagoran tafiyan yana cewa to jama'a iska yayi iska tsanani yayi tsanani kowa ya tabbatar da waye ke kusa da shi Huzaifa yace sai na dafa wani wanda ke kusa da ni ce kai waye yace ni ne wani yace oke ba matsala saboda kar a kama kar ya riga shi kama shi ya tambaya yace Huzaifa ne a gane ya gane shi yace sai ya je Abu Sufyan na ce musu wannan iska fa bata bar mana wani tanti ko wani rumfa ba bata bar wani tukunya ba face ta kwashe shi mu ma kuma ba mu samu sukuni ba wannan yaki ba zai yiwu ba ni kun ga tafiya ta bai gama magana ba ya kwance akalan raƙumarsa ya hau kowa ma ya hau ya juya Huzaifa ya dawo a cikin sanda ya zai tarar da annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah al-imam Abu Dawud ya ruwaito hadisi yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza hazzabahu shay'un badara ila salla idan abu ya tayar masa da hankali to kabbara kawai zai iya kama sallah da sallah yake samun natsuwa da sallah yake samun kwanciyar hankali yake samun tunani na mafita cikin halin da yake ciki dan haka ana tsananin sanyi Huzaifa ya dawo ya tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah ya lulluba da wani bargo daga cikin baragunan iyalinsa sai ya bude bargon haka saboda ya ga Huzaifa jiki na rawa sai Huzaifa ya shiga cikin bargon sai ya nade shi sai ci gaba da ruku'i da sujjada da shi ya ci Huzaifa kuma ya ci gaba da baccin sa har sai da asuba ta yi sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi Huzaifa ya ce ya Nu'man tashi kai sarkin bacci menene labari sai ya bashi labarin cewa waɗannan mutane sun tattara kayan su sun tattara komatsin su sun bar gari wannan irin fatsananin da sahabbai suka shiga kenan ku dubi yadda sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suke kimanta magana su suke girmama shi amma a ce yace wane ne zai je ya bincika mini wannan Allah ya bashi aljanna yayi so uku ba wanda ya amsa kai ka san lalle an jijjiga su shi yasa Allah da kansa yace hunalika tuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida kai daga jin zulzulu ai kai ka san an jijjiga